A yau tsohon shugaban ƙasar mulkin sojan Najeriya Janar Abacha ke cika shekara 28 da rasuwa. Ibrahim A. Dadi, idan wannan shine zuwanka wannan channel ka danna mana subscriber kana ka danna mana ƙararrawa. Mun gode. A yau tsohon shugaban ƙasar mulkin sojan Najeriya Janar Abacha ke cika shekara 28 da rasuwa. A ranar 8 ga watan Yuni 1998 al'ummar Najeriya sun wayi gari da rasuwar mulkin sojan Najeriya wato Janar Abacha. Yana da shekara 54 a duniya, Allah ya mai rasuwa. Marigayin ya karɓi ragama mulkin Najeriya a watan Nuwamba 1993 bayan juyin mulki, kuma ya ci gaba da jagorantar ƙasar har zuwa 1998. Mulkinsa ya kasance ɗaya daga cikin lokutan da suka fi jan hankali a tarihin siyasar Najeriya, inda aka sha muhawara akan manufofinsa, harkokin tsaro da tattalin arziki, da kuma batutuwan da suka shafi dimokuraɗiyya da kare haƙƙin ɗan adam. Rayuwarsa ta kawo ƙarshen mulkinsa na kusan shekaru 5, lamarin da ya buɗe sabon babi a tarihin siyasar Najeriya, wanda daga bisani ya kai ga komawar dimokuraɗiyya a Najeriya a shekarar 1999. Kira kun ina a nufin mai dauke yanayi Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kafatanin masoya na faɗin duniya baki ɗaya. Kamar kullum kamar yadda na saba, yau ma ga na zo a daidai wannan lokaci gare ku, ina mai neman alfarma a gare ku ta ku daure ku garzaya wannan fetin nawa domin zan saki wata waka ta zuwa jimawa kaɗan. Abin da nake nema a gare ku shine nan dan Allah ku daure ku min using sound dan Allah. Wanda Allah bai bawa ikon damar yin using sound ba, to dan Allah ya min sharing, ai mun repost dan Allah dan annabi, don wannan waka ta karrade duniya baki daya. Kun dai san dai burin kowane mawaki shine nan ya je viral. Dan Allah na roƙi wannan alfarma a gare ku. In ba ku so ba, ba zan je ba. In kun so kuma zan je. Ni ne naku Dadi. Thank you very much.